kayan ma gashi ma sun kusa bushewa masu ya kamata a ce Allah bai ya ne a gari ya aiki wannan bitar ranar Allah kai hakuri ina busy ne Allah bai karfe 8 kai 8 dot kai ka karba kayan ka insha Allah ko kakka wani da It's Danja on the instrumental. Nagode. Yarinya abun alfahari, if she was my wife sai rike ta like alƙawari. Bibu hawa dan Allah Allah bai yanzu ne yazo na mai ƙarya na ce kayan nan suna hannunka dan Allah mu je shago ka tire ko mu je shago ka tire kamar nan ba kayan shi wani alaji kayan kayan sun mako ne a ko mu